الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الذي له ما في السماوات وما في الأرض وما بينهما وما تحت الثرى وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن سيدنا وحبيبنا محمد عبد الله ورسوله صلوات الله عليه وعلى آله وأصحابه وأزواجه الطاهرات وسلم تسليما كثيرا أما بعد جماعة مسلمي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته من أقول ما الله تعالى مكوا مكومي مهيكو أفسادكم كومي الله ديسا كي بدأ من هنا رانا متارن البركة ديا دوات رمضان شكرا تدبو تدري هدو تعرف تلاتين تقوس هجرة النبي محمد صلى الله عليه وسلم daga Makka zuwa Madina wanda daidai da 27 da watan Mai shekara ta 2017 miladiya inda zamu ci gaba da karatun mu na tafsiri a wannan masallaci mai tarin albarka masallacin Sabilul Huda anan unguwar Gawon Katare idan muku manta ba muna cikin suratul Yusuf mun zo karetin sura labarin annabi Yusuf gabaki daya muna roƙon Allah subhanahu wataala abinda zamu fadi Allah sa albarka a cikin shi ya ƴan uwa musulmi kamar gobe ne a barawar haka anan muna tare da wasu jama'a muna karatun nan tare da su yanzu suna cikin ƙasa an binne su suna cikin ƙasa magana ta kare duk wanda ya shiga cikin kabari da za a bashi dama a tambaye shi me yake so abu daya ya huto duniya me kake so da cewa zai yi a bar shi ya sujada daya ga Allah subhanahu wataala mu kuma ga mun lahiyar mu lau muna shantakewa ko akabu muka ba ya kamata mu shafa maka mu ruwa mutuwan nan ba ta shawara kamar kana barci zaka je ka cikin kabari magana ka ta kare shikenan sai aikin da kai ya kamata mu binciki kawunan mu mu binciki ayyukan mu mu tashi tukuru mu koma ga Allah subhanahu wataala kamar yadda kuka sani wannan sura abubuwan da ta karantar da mu tana da miza da kyau ta mizanta da abubuwa da dama a cikin sauran surori idan muka duba har inda zamu tashi yau zalika aya ta 102 mun ga daga baya labarin annabi Yusuf dalla dalla tun daga farkon shi har karshen shi mun ga yaya akai gwagwarmaya da annabi Yusuf yaya akai da shi da ƴan uwan shi sannan kuma har suka saida shi aka tai da shi garin Misra sannan kuma hal aka kai shi gidan sarki gidan Mulau ya girma hal aka sa shi kaso da irin duka wahalhalin da ya sha sannan kuma muka ga hatta da gamuwan su suka gamu da baban shi da uwan shi sun zo suka kwadi suka mishi sujada suka gaida shi saboda mahalkin wancan wanda yayi mun yi bayanin cewa ba yi ma mutane sujada bace ibadar mu ta yanzu wannan shar'un man qablana ne bai zamantawa shar'un lana illa bidalil shar'a waɗanda suke tun gabanin mu ce ba ta zamantawa shar'a mu sai da hujja kuma ma masu kawo hujja da wannan su ce an fadi uwayen shi sun gaida shi yanda muka yi bayani cewa to kai ma sai ka tashi kullun da safe in ka zo sai ka zo gidanku ka tsaya ganda kai uwayenka su zo su fadi su ma sujada ka gani ba hujja bace ba saboda wannan babu zancen wannan sujada a cikin shari'ar mu ta annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam me Allah ya ce dalika min amba'il ghaib أعوذ بالله من الشيطان الرجيم ذلك من أنباء الغيب نوحيه إليك وما كنت لديهم إذا جمعوا أمرهم وهم يمكرون وما أكثر الناس لو حرصت بمؤمنين وما أكثر الناس ولو حرصت بمؤمنين idan kuka duba tun daga farkon wannan sura tun mu fara karatunta tun da muka fara
suratu Yusuf hazza wa nan wannan aya inda Allah yace zalika min amba'il gaib. Wannan sura wannan labarin gaib ne na boye ake baka labari ya kai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wannan sura ta mizanta da tarihin Annabi Yusuf. Uduba isa Annabi Adam an rawaito ta a cikin Bakara, a cikin Araf, a cikin Taha, duk an yi bayanin ta. Sannan Annabi Musa da Harun wajen so bakwai a cikin Qur'ani akai tarihin shi. Annabi Isa, Annabi Shu'aib, Annabi Salih, Annabi Nuh, duk an maimaita kissoshin su gabaki daya. Amma Annabi Yusuf sai a wannan sura. A wannan sura ke da kai labarin shi dungungun gaba daya. Wannan miza ce wadda take ita ce na wannan labari na wannan sura. Sannan wannan sura ta karantar da mu darussa na tarbiyya. Tarbiyya cikakka. Ku duba lokacin da Annabi Yusuf ya bukatar kulawa uwayen shi. Iya yaro dan karami dan ta ya bunayya la taqsusu ru'yaka ala ikhwatik. Wannan yana nuna cewa karamin dan shi yaro ne karami. A lokacin da yake bukatar kulawar uwayen shi a lokacin aka raba shi da uwayen shi. Kudu irin wahalhalun da yake ya tayi garin da bai san kowa ba, babu wanda ya san shi. Ya shawuya, to shi yasa zaka ga duk galiban yaron da ya shawuya a rayuwar shi, duk abin da zai zo mai na tashin hankali daga baya zai tada mai hankali. Amma yaron da ya zamanto a rayuwar shi bai shawuya ba, ya zamanto dan lele, komi akwai a gaban shi, to daga baya abu dan kankannan yake hirgita shi, ya ruda shi, ya fitar da shi daga cikin hankalin shi. Saboda bai samu ba darasi na tarbiyya na rayuwa. Amma wasu zaka ga sun ci wuya duk wani abu wanda yake na wahala, sun bi sun huce ta kanshi, ba abu kaɗan ƙanƙanin ba yake tada musu hankali. Wannan sura ta karantar da mu da irin wannan abubuwa da hikima iri daban-daban, yanda Allah subhanahu wa ta'ala, kamar yadda muka yi bayani, Allah ya so ya aiko shi, ya so ya aiko shi, shi kuma Allah bai aiko Annabi wanda yake kauye, sai ɗan birni, sai wanda ya rayu a birni. Hikima ce ta Allah, aka huddo shi daga ƙauye, aka maido shi birni, kuma birnin ma aka kai shi gidan sarki, lokacin da aka aiko shi dan birni ne. Ka gani? Duka irin wannan hikimce-hikimce a cikin wannan sura ta karantar da mu. Sannan wannan sura ta karantar da mu haƙuri. Haƙuri ga mai da'awa, haƙuri yanda annabawa suka yi haƙuri ga ɗaukaka kalmar Allah subhanahu wa ta'ala. Haƙuri da dangana, kaka yi addu'a, ka ce kai kayi baka ba amsa ba, a'a ina, ka jumre, ka ci gaba da addu'a. Ka duba yaushe Annabi Yusuf ya yi wannan mahulkin, iya ɗan ƙarami sai bayan shekara 40 tukwana, kusan shekara 40 tukwana suka gamu da uwayen nashi. Kenan kada ka kuskura ka kasa, ka yi kasa haƙuri akan addu'a, akan roƙon Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ta'ala yake ce mana, zalika min amba'il gaib, wannan labari ne na gaibi na ɓoye, nuhihi ilai, muke baka wahayin shi zuwa gare ka ya kai Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Kenan da ba a ba Annabi Muhammadu labarin da bai san shi ba, ko ba haka nan ne ba, amma da Allah ya yi mishi wahayi sai ya zama kuma ba gaibi ba ne a gure shi. Kenan Annabi bai san ba gaibi sai an gaya mai. Idan an gaya mai shi kenan ya zama sai ya faɗi ba gaibi ba ne. A wata aya ya ce, law kuntu a'lamul gaib lastakthartu min alkhair wama massaniya so. Annabi da kanshi ya ce, da na san gaibi ai da ba wani mugu abu da bai shahe ni ba, da na yawaita alkhairi da yawa a kaina. To amma Rasulullahi ne sallallahu alaihi wasallam. An gane ko? Babu wanda ya san gaibi sai Allah subhanahu wa ta'ala. Yanzu abin da za a yi a nan da minti biyar, babu wanda ya san shi, kai minti ɗaya ma, wane ne kaɗai ya san shi? Sai Allahu rabbul alamin. To wannan sura ta karantar da mu wannan abuwa. Dalika min amba'il gaib nuhihi ilaik. Sai Allah ya ce, wama kunta ladayhim idh ajma'u amrahum wa hum yamkurun. Ai kai Rasulullahi, baka gurinsu a lokacin idh ajma'u amrahum, lokacin da suka tattara shawararsu, wa hum yamkurun, suna mugun kulli, suna dubarce-dubarce don su halakar da Yusuf. Yaya suka ce? Ace suka uqtulu Yusuf ko awtarahu ardan yakhallakum wajhu abikum wa takunu min ba'dihi qauman salihin. Qala qa'ilun minhum la taqtulu Yusuf wa alqahu fi ghayatil jubb.
yadda ka tuba da sayarati ko kaga a cikin shawarwari guda uku har suka zaku guda har suka je suka jewa shi cikin rijewar take an ko an hore ta ko mutane sun guje mata rijiya ta dashi to ai rasulullahi sallallahu alaihi wasallama bayyana lokacin da aka yi wannan abubuwa amma sai gashi yanzu Allah yana bashi labari dalla dalla kamar ya sani kamar an yi da shi amma bayyana lokacin da aka yi wannan abu gaibi ne annabi bai sani ba amma lokacin da aka ga mai fa ya zama ba gaibi ba ko wahum yankurun lokacin da suke dabbara suna maki da su suna nema su halakar da Yusuf wa ma kunta ladaihim annabi bakka nan duka aka yi wannan abun mu ne muke baka labari insha Allah sai Allah ya ce mi wa ma aktharun nasi walau harasta bi mu'minin ku duba wannan ayi mafi yawan mutane koda kana kwadai kai rasulullah su yi imani to ba za su yi imani ba ba mu'mine bane ba aktharun nas saboda haka ya kamata mu gane wani abu mizanin da ake auna gaskiya da ƙarya ba tare mutane bane ba mizanin da za a san wannan abun gaskiya ne ko kuma wannan abun ƙarya ne ba kasaratun nas bane ba tare mutane bane ba a'a gaskiya ana gane ta a daukaka ta in ta yi daidai da littafin Allah da hadisan annabi ingantattu hadith al-kitabu wa sunna shine gaskiya kun kuma ta saba ma hadisai da ayoyin alqur'ani to ta zama ƙarya kuma mafi yawa Allah me yace a cikin qur'ani wa anta tay akthar man fil ard yudilluka an sabilillah ko idan da zaka bi mafi yawan waɗanda suke cikin bisa huskal kasar nan za su batar da kai daga bin hanyar Allah kake zaton cewa taro ku malaike cewa ɗan inna rududu kake zaton gaskiya kullun anan take a kullun ta gaskiya tana gurin ɗan kadan kalilan ɗan kadan ne suke gane ta eh ba taro bane ma'aunin da ake gane gaskiya da ƙarya ba taro bane ba a shari'a ma'aunin menene shine gaskiya yi daidai da kitabu wa sunna littafin Allah da hadisan annabi ko ku ta saba in ta yi daidai da littafin Allah da hadisan annabi to gaskiya ce sai mu bi ta kuma Allah yake ce ma annabin shi wai koda kana so mafi yawa ba za su yi imani ba rasulullahi ya so mutane da yawa su musulunta amma Allah ya ce mishi mi innaka la tahdi man ahbabt walakin Allah yahdi man yasha kai baka iya shiryar da wanda kake so ya shiryu Allah yake shiryar da wanda ya ga dama babban misali a cikin wannan gurin shine Abi Talib Abi Talib wanda Annabi sallallahu alaihi wasallama a gidan shi ya girma a gidan shi ya girma hayyan sarmun taka shi a gidan shi hayya mai au hayya aka yi aure a gidan shi ya aure Khadija duk a gidan shi ya girma baban Ali radiyallahu anhu Ali radiyallahu anhu sahabi ne ba a cewa karamallahu wajahu wannan magana ce ta ɗan shi'a sunan shi Ali radiyallahu anhu kamar dukkan su ake ce musu radiyallahu anhu Abubakar radiyallahu anhu Umar radiyallahu anhu Uthman radiyallahu anhu Ali radiyallahu anhu ba Ali karamallahu wajahu ba a'a wannan magana ce ta ɗan shi'a eh karamallahu wajahu shi kadai aka zabe a cikin khulafa'ur rashidin alhali kowa ya tabbatar da Abubakar da Umar da Uthman a gaban shi suke to ka gani har lokacin da shi Abi Talib ya zo mutuwa annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo ya ce mai ya abata ka faɗi kalma guda in ta zame mini hujja a gurin Allah subhanahu wa ta'ala kalma ɗaya la ilaha illallah amma me yace kun san me yace cewa laqad alimtu anna din muhammada min khairil adyanil bariyati dina lalle na san addinin muhammadu shine mafificin addinai a duniya saboda ai manyan kasurguman kafirin suna kai suna nan fa eh mana hasiri sun kwabe suka ce zaka hudda shi daga cikin addinin iyaye da kakanni eh yace in ba dan zargi ba kal a ce nan babanku sai da yazo mutuwa ya musulunta da ka same ni ina ciki wai zargi kawai yake tsoro rasulullahi ya so ya musulunta amma innaka la tahdi min ahbab kai ba ka iya shirye da wanda kai dama wannan shirye ya ƴan uwa musulmi wallahi in ka ganka musulmi ka gode ma Allah in ka ganka ka kama littafin Allah da hadisan annabi sallallahu alaihi wasallam ingantattu ka gode ma Allah
in ka ganka kana bin gaskiya saboda tayi daidai da littafin Allah da hadisan Annabi ka gode ma Allah kada ka kuskura ka bi kitabur ras kada ka kuskura ka ganka a cikin bin ɗan kawai yaya muka ga aba'una ka uwayen mu da kakannin mu haka suke yi to kaga mugun abu ne wannan Annabi kanshi ya so وما أكثر الناس ولو حرست بمؤمنين كودا كان سو الله يتي مبي يوم متاني باسي إيمان سيوان دا الله يكدا ما يكي إيمان يا الله منا روكونك الله كاكا كاكا تد زكاة مو باين كاشر يوم وانا عند أي عند أي وانا النبينا يوم ينتا ربنا لا تزي قلوبنا بعد إذ هديتنا كما ينا يوم اللهم يا مقلب القلوب ثبت قلبي على دينك ya Allah mai caccanza zuciyata ka tabbatar da zuciyata akan addininka diwa za su wayi gari suna bin sunnan annabi kamar ce sun baude diwa nasa Allah salamu wal afiya ya Allah ka kashe mu muna bin sunnan annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam sai Allah ya ce mi wa ma tasaluhum alaihi min ajr in huwa illa dhikrun lil alamin Allah subhanahu wata'ala yace kai rasulullah wa ma tasaluhum alaihi min ajr wannan bayani da kake musu huba lada ba kace he sun biya ka ba in huwa illa dhikrun lil alamin bari dai an bato ne wa'azi ne ga talikai gaba ɗaya na duniya wa'azi ne kawai wa'azi ne zuwa ga mutun da aljani ba kace ba sai sun biya ka saboda haka ake so duk malami ya kasance iya da sana'a dan kai yaje yana ci da addini eh mana yanzu baka da sana'a an tattara ma dalibai kana ta karantar da su to gida mi zaka ba matarka mi zaka ba ɗiyanka ko kuma ka rasa yanda zaka yi kawai kai ka dora kai malam ne shikenan kawai baka da sana'a ba dole baka shiga wata tsubbace da duk abinda Allah baya so to shi yasa sahabbai idan muka karanci tarihin su da mi suka rayu kasuwa karatu karantaswa kasuwa da wannan abin suka rayu karatu karantaswa kasuwa ka samu sana'a yi ya kasance kana da abin da zaka ci abinci kuma kai ta karatu kuma kai ta karantaswa saboda haka kowa ya nemi wannan abin guda karatu karantaswa kasuwa eh duk kana sar mai ka tabbatar da kana cikin wannan kana cikin karatu karantaswa kasuwa haka sahabbai suka rayu an gane da kyau ko sai yace mine وكأين من آية في السماوات والأرض يمرون عليها وهم عنها معرضون الله سبحانه وتعالى يتي وكأين من آية أي ديوة دقا تكين آيوي في السماوات والأرض أتكين سمي دقا سي يمرون عليها سكي هشوتي akan da mutane su huce suna ganin abun wa hum anha mu'ridun sun bujirce ko aka musu kawo ba ba zaka tuna ba ka wa'aztu ka tuna ka san ayoyin Allah akan wannan wani irin ayoyi ne fis samawati wal ard ka duba cikin samai da kasai ka duba sama idan hadari ya sa ya taso kamar gajimare zaka ganshi shi ba a liƙe ba da sama shi ba a ƙasa ba waye rike shi Allah waye ke tsare da shi Allah kuma Allah zai kora shi inda ya ga dama ya zuba ruwa inda ya ga dama ya isa aya ta Allah subhanahu wataala kuma ka duba ka gani duk ruwan da ake a kowace shekara quantity din ruwan ita ce dai adadin ruwan dugo ɗaya bai karuwa ido dugo ɗaya bai raguwa sai dai Allah ya ga dama ya jewa su a can gurin wannan shekara a karkata ma wannan kasai wannan shekara a zuba wani bi a teku ma za a zuba ruwa kuma a bar ku yi hori ina ruwan Allah hukuncin Allah kenan duk ku yi da abun ku sai shi in ya ga dama duk ku yi da abun ku sai shi in ya ga dama abun zai abu aya ce wadda take ita ce akwai ayoyi da dama a cikin samai mi'raji na annabi sallallahu alaihi wasallama da ya hau ya tahi ya kazatan da jikin shi ya tahi aka tahi da shi ya je ya karbo sallah aya ce wadda take ita ce wa fi sama kenan kuma da cikin kasai menene a cikin kasai abubuwa iri a cikin kasa ya kasance kamar su karhe kamar mine zinariya kamar su mi petrol kamar su mi uranium kamar su mi mine suminti komi duk arziki na cikin kasa ga sunan
kaga kasar iri ɗaya kuma in kana tahiya saka ga yanayin gurin ya canza wannan kasar ka shiga wannan kasa wallahi ayoyi ne wanda suke su ne zamu gani a cikin zancan sammai da kasai annabi yace wailul liman qara'aha wa lam yatadabbar fiha kai can wanda ya karanta wannan bai tsaya bai tunanin ayoyin Allah kai kaka je nesa kalli kanka wa fi anfusikum a cikin kawunan ku ba ku lura ku gani mutum wanda kake ganin shi machine ce wanda take ita ce a cike machine ce komai tsari gashi nan tun daga huskarka kunne da hanci da ido an dora komai a gurin shi da zaka juye wani daga gurin shi sai ka kawai ba daidai bane ka ciro kunne ka maido shi goshi mana misali wai ka karkata hanci ka maido shi haba sai ka kawai ba daidai bane Allah ya daidaita komai shi ya tayi abinci yana shiga cikin cikinka kowanne sun zo ga irin abin da suke so wani mai za su dauka wani gishiri za su dauka wani menene kuma sukari za su dauka machine ce wanda take ita ce take aiki dare da rana ga zuciya ga kokolluwa ga alaka dake da tsakanin kokolluwa da zuciyarka wace irin alaka ce da halshe kana dan dan abu kokolluwa ta gaya ma kaza ne zaki ne ko sukari ne duka wannan baka lura ka gani ayoyi ne na Allah ayoyi ne na Allah subhanahu wataala Allah yake cewa ga ayoyin nan a sama da ƙasa da ko'ina mutane suna shudewa amma ba su kula su lura su gano lalle wannan ayoyi ne na Allah domin mu koma ga Allah subhanahu wataala sai kaka gaba wa ma yu'minu aktharun billahi illa wa hum mushrikun sannan kuma Allah subhanahu wataala bancin ya gaya mu ayoyin shi kala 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 a cikin rayuwarmu ku duba ku gani zaka ga wani Allah ya bashi arziki wanda yake shine wani kuma Allah ya talauta shi amma zaka ga wannan talakan kato mai karfi zaka ga wannan mai arzikin bayyana rago ne bayyana komi inda arziki karfi ne da ya ka gani eh mana zaka ga yaro karami mai kudi ya sayo dan dako kato shirge yake masha Allah ya doro mai kaya iya gaba yana bin shi shine mai kudi ka gani hikima ce ta Allah a cikin rayuwa ta ma'aurata wani Allah ya bashi iya maza wani Allah ya bashi iya mata wani Allah ya bashi iya maza da mata wani Allah ya hana mai ma iyan gaba daya duk wannan hikima ce ta Allah ayoyi ne na mai tunani mu koma ga Allah subhanahu wataala shi yaga dama shi yaga dama haka yayi kuma bamu isa mu tambaye shi Allah me yasa kai haka shine irada alkauniyya alqadariyya sai yace kuma wa ma yu'minu aktharuhum billahi illa wa hum mushrikun mafi yawan mutane ba su imani ga Allah sai sun gama da shirka sai sun gama ga tsafi ba mafi yawa aktharuhum ba su imani da Allah subhanahu wataala sai sun gama da tsafi wannan aya malaman tafsiri suka ce ta sauko akan mutanen makka wanda suke bauta ma gumakai in ka tambaye su me yasa kuke bauta ma gumakan wani hasel yuqarribuna ila Allah zulfa ai muna bauta musu ne dan su kai mu kusan Allah eh wasila ta fitar da mutane diwa a duniya wasila ai muna wasila gare su ne dan su kai mu ga Allah su kai mu kusanci ga Allah to shin kai baka jin kai kana kusanci da Allah kai baka isa baka kasance dan fadal Allah ai bi mujarrad ka samu kanka bawa shi mahalici shikenan kai dan fadal Allah ne bi mujarrad ka samu kanka kana da bukata shine mai biyan bukata shikenan kai dan fadal Allah ne idan ka sa kanka lalle kai bawa ne kaskantacce mabukaci mai zunubi ga wanda yake kamala cikakke mai gafarta zunubi mai arzutawa mai kaza shikenan kai dan fada Allah me yace fasaluni ku tambaye ni me Allah yace a cikin wannan wadar alladhina yuhiduna fi asma'i bai ta bace ai wa idza sa'alaka ibadi anni fa inni qarib ujibu da'watad da'i idza da'a idan bayina suka tambaye ka dani ka gaya musu da iko na da gani na da mulki na ina kusa da su ina amsa kiran me kira in ya kiraye ni ko tayi maka sai kiran
kuma kan in sun kira su amsa zai amsa kiran su ya kai su ya kai kuma su zo ka amshi kiran su amshi kiranka a kai ma kana iya zamantowa dan fada Allah saboda kaga kanka kuskura ka sa a ranka cewa kai baka isa baka daga hannu ka roki Allah a kai bawan shi ne kai mai bukaci ne daga ka daga hannu ka roke shi ka mai da zuciya ka zuwa gare shi zai karba maka saboda haka wasila ta batar da mutane da yawa a ce haka ne hatta a cikin aikin haji su ka gurin maka lokacin hatta da cikin aikin haji suka zo suna talbiya labbaik allahumma labbaik labbaik la sharika laka labbaik sai su ce la sharika laka illa sharikun laka tamlikuhu wa ma malak wajen su rako dai wani abu a ce kishi ga Allah ba ka da abokin tarayya sai wani abokin tarayya wanda ka mallake shi da shi da abin da ya mallaka kuma kai wai dan su kai su kusa ga Allah subhanahu wa ta'ala saboda haka batane wanda yake shi ne ya kasance ka dauki kanka kai baka isa baka roki Allah kowa roƙon Allah yake subhanahu wa ta'ala kuma Allah ya karba mishi Allah abin da yake dubi zuciyarka ka kaskantar da kai ka koma gare shi kada ka kuskura ka nuna cewa kai baka isa baka roki Allah subhanahu wa ta'ala ummi ne ne ka roke shi ya baka duk tsananin abu duk tsananin in yazo zai kawo maka sauki shi yace fa inna ma'al usri yusra inna ma'al usri yusra sunna Allah ce a bisa doron kasa malaman tafsiri suna cewa layyaglibul usur wahid yusrain kaga a wannan aya inda Allah yace fa inna ma'al usri al usri sai aka kawo shi da ladami ne da ma'arifa ko sai yace yusra yusra kuma aka kawo shi da mi da nakira kuma sai hallo aka saki cewa inna ma'al usri lalle a cikin tsanani akwai sauki a cikin tsanani akwai sauki to saukin sai aka kawo shi da alif da lam ita kuma ka'ida ce a larabci ka'ida ce al-ma'rifa idza takarrara kanat al-ula min al-thaniya al-ma'rifa an kawo shi daga ma'rifa idza takarrara din aka karrarata ita to al-ula min al-thaniya amma an-nakira idza takarrara tajaddadat yusran yusran din wannan kun ga nakira ne yusran yusran kenan wannan na yusr ne wani sauki ne wani sauki ne amma al-usr sai aka kawo shi duka da ma'arifa sai zama al-ula min al-thaniya yusr usr kin ɗaya ne da yusr guda biyu a magana kullun abu in yayi tsanani yayi tsananin ɗaya ne amma yusr kin guda biyu ne sai malumai suka ce sauki biyu tsanani ɗaya bai iya rinjaye sauki biyu a cikin wannan ayar hikimar take saboda na kira kin wannan da wannan ma'arifa to kun gani haka al'amarin yake amma wasu suna ganin cewa wannan aya ta sabko ne akan munafukai munafukai da suke ganin cewa za su bautata ma Allah kowa yana gani kirikiri illa wa hum mushrikun amma suna shirka shine riye ce suke yi suna nuna ayyukansu saboda nuna aiki shirka ne shirkul asghar annabi yace iyyakum wa shirkul asghar na hore ku ka shedun ku kada ku kuskura ku yi shirka karama suka tambayi annabi suka ce ya rasulullah menene shirka karama yace nuna aiki dan wani duk abin da zaka yi ya kai dan uwa musulmi na ibada kada ka kuskura ya dosani a cikin zuciyarka kana yin shi dan wani ko dan wani ya yaba maka ko dan wani ya ka burge shi ko dan wani ya gani ya ce kai me yi ne wallahi in kai haka ka lalace aikin ka ya zambo ya sheke ka sha wahala wani bakin kuda in tashi nuwa bakin dosa ne baki ya zo ya hau zuciyarka ya wargaza maka aikin banza kake aikin addini baka yin shi ga duk wani mahalici kowane ne shi bai isa baka nuna mai aikin da kake ma mahaliccinka duk wani abun halitta bai isa baka nuna mai aikin da kake ma mahalicci abu biyu ne idan kai ba halitta ba kai to kai mahalicci idan kai ba halicce ka ba kenan kai ne mahalicci to tunda ba kai bane mahalicci kai abun halitta ne kai abun halitta ne ko ba haka bane wane ne mahalicci Allah subhanahu wa ta'ala in ka hudda mahalicci duk abin da yake baya menene
Adam ne abun halitta ne ka kamo tun daga mala'ika mala'ika mutane aljannu tsuntsaye dabbobi kwari menene kuma ruwa itace dukkan su wannan abun halitta ne to abinda zai kuma mahalicci wani abokin halitta bai isa ba kamai shi mahalicin in ka kuskura kama abokin halittarka abinda kake mai to shi mahalicin naka sai yayi kishi sai ya wargaza ma aikin gaba daya kaji yanda ka'idar tauhidin take ka dauke shi ka'ida ce ta tauhidi duk abinda ake ma Allah ba amma wani wanin Allah dan shi mahalicci abun a dan shi abun halitta ne an gane da kyau ko sai Allah ya ce mi أفأمنوا أن تأتيهم غاشية من عذاب الله أو تأتيهم الساعة بغتة وهم لا يشعرون الله سبحانه وتعالى يقول أفأمنوا يزسوا متانسين أمن يردا أن تأتيهم غاشية وتمي للبوا تأذاب تزومسوا من عذاب الله دق عذاب الله أو تأتيهم الساعة كوتاشن كياما يزوبك شريابا bagtatan barabe wahum la yashkurun alhali bus shirya ba baka shirya ba kai kai hon ka mutu shikenan kiyama ka tata shi eh mana kuma mun yi bayani wallahi kamar kana mawarki zaka je ka cikin kabari babu abin da zai hudda ka sai aikin ka babu dangane babu wane babu wane jingina ga babban rumbu kuma ba ta hudda yunwa mun ga misali iri daban-daban in ke mace ce kina tunkahon mijinki malami ne mai karatu sai aje aljanna ki je wuta mijin nake je aljanna in kai kana tunkahon babanka kaza babanka kaza mun ga dan annabi nuhu ina aka kare annabi nuhu zai ta yi aljanna dan shi zai ta yi wuta ko menene Allah ya buga mu misalin shi in wa kake tsammani in kane in uba in diya in wane ne Allah ya buga mun misalin shi kai sai kai kawai sai kai ka tsaya kai kawai lokacin da Allah aka sako Allah ya sako annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama aya wa anzir ashiratakal aqrabin ka galgadi danginka makusanta da ya tattara qurayshawa a garin Madina a garin Makka a share guda ya musu hudu ba ya musu hudu ba yake ce musu yanzu in nace muku yaki yazo kun bi ni suka ce ba mu taba sanin ƙarya a tare da kai ba annabi anan yayi kiran Fatima yace ya Fatima bintu Muhammada yake Fatima diyar Muhammad salini min mali ma shaid ki tambaye ni daga dukiyata abin da ke so in ina da baki yace la agni anki min Allah shay'a bana iya miki komai a gurin Allah annabi yayi kiran Abbas amman shi yace kai ka sai kanka gurin Allah banda iya ma komai a gurin Allah saboda haka kai in ba kai ba wuta zaka to kai ina Fatima ina kai ma ya annabi Fatima ina Abbas amma annabi sallallahu alaihi wasallam to ya ishe ma ishara abil habin ko abil habin shi ma ba amma ni shi bane da ya ga mai bakan magana wa ya mai da radi Allah ko Allah ya ce tabbata da abil habin wata ma agna anhu maluhu wa ma kasab sai sala narar da ta lahab wa muratuhu hamalat hatab fi jidha habl min masad da shi da matan shi gaba daya Allah ya darkake su saboda ba su yi ba aikin kirki saboda haka sai kai ya kai dan uwa sai kai dukwana zaka kai aljanna daga zaran lokacin da ka balaga magana ta kare alamun balaga na namiji guda uku iya huto maka a jikinka daga nan alƙalamin ka ya haukanka alamun balaga na mace guda hudu iya huto miki a jikinki daga nan magana ta kare sai kin yi alamun balaga na namiji guda uku da menene imma yayi muhulki har ya zuba mani imma gashi ya huto mishi a gaban shi imma yayi shekara 15 akan ittifaki na malamai domin akwai malaman da suka rarraba wasu ce shekara 2 wasu 12 wasu ce 17 amma dai 15 sun yi ittifaki akan shi saboda 15 din kowanne malami ya yarda wannan hukum idan ka ƙara daya shine idan ta fara al'ada sunan namiji alamun balaga namiji guda hudu to daga ran nan duk abin da kai akan ka an gane ko sai Allah ya ce mi gaba na'am Yeah.
أو تأتيهم الساعة فقط وهم لا يشعرون. أيوة قل هذه سبيلي. قل هذه سبيلي أدعو إلى الله على بصيرة أنا ومن اتبعني وسبحان الله وما أنا من المشركين. الله سبحانه وتعالى تجاوب التيمة النبي قل يا موسى هذه سبيلي وأنا إتتي هنيتا أدعو إلى الله إنا كرا زواج الله على بصيرة أكم بصيرة هسكي نأديني أنا ومن اتبعني دني دوان ديبيني وسبحان الله سركك الله وما أنا من المشركين ني بان زمن توبة دقتك مشركين ما سقم بوتا الله دواني كاد وانا نقولون هذه سبيلي السبيل وتيتس سبيل إن هنيا الله تعالى القرآن ده حديث النبي صلى الله عليه وسلم إن قاتدو قيامة متاني إتتي هنيا تا إن جاء النبي قل قيامس هذه سبيلي هذه سبيلي هذا سبيل كو هذه سبيل هذه سبيل وانا أنا مؤنث مؤنث أنا زوا مؤنث أنا زوا مذكر دك السبيل نهي تزوا مؤنثة أكتي هذه سبيلي أدعو إلى الله إنا كرا زوا جا الله كنن غونا النبي زوا كرا زوا جا الله إذن كتاجي كتي كرا زوا جا الله كابحني النبي صلى الله عليه وسلم ثم كرا ذاكي على بصيرة أكن بصيرة أكن حسكي نأديني أديني إن قتتي وندي كي مسلمتي وند النبي يزودشي بانا كتاب وبانا بانا كتاب الرأس با bana littahi ba littahin kanka ba kawai da kirdada da kaza da tsare tsarenka ba shi ba sai annabi yace ana wa mani tabani dani da wanda ya bi ni ittiba'ur rasul sallallahu alaihi wasallam biyayya ga annabi sallallahu alaihi wasallama shar'i ne babban shar'i na karba addu'a addu'a karba ibadar mutum duk wanda yake ibada babu biyayya a cikin ta ya tabbatar da ibadar shi banza ce sharadin karba aikin mutum guda nawa ne guda uku ne idan sun cika to kai abin da zaka iya sauran da Allah ne subhanahu wataala idan baka ba sharadin wannan uku ka tabbata da aikin ka ya roshi sharadi na farko shine musulunci inna dina inda Allah al-islam wa man yabtaghi ghayra al-islam dina fala yuqbal minhu wa huwa fil akhirati min al-khasirin nabi Allah baya karba aikin wani wanda ba musulmi ba addini a gurin Allah musulunci ne musulunci ne kawai al'amarin musulunci ne sunan shi islam tun zamanin annabawan da suka huce gaba daya kowa yazo cha yake musulunci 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 istislamu lillahi bitawhid musulunci gaba daya sannan kuma sharadi na biyu wannan shine mutaba'a biyayya ga rasulullah sallallahu alaihi wasallam sharadi na uku shine mine al-ikhlas wanda muke bayani shi tun dazu kaga wannan sharadin guda uku in suka cika aikin ka to kai kai abin da zaka iya sai ka bar ma sauran lillahi azza wajal Allah dangane damar shi ya baka lada ya sanya ka aljanna amma baka cika ba wannan sharadin kan ma ka ce kai wani aiki kan ma ka ce kai wani aiki ad'u ila Allah ala basiratin ana wa man ittaba'ani wa subhanallah kaga sai tsarkake Allah subhanahu wataala tsarkake shi subhanahu wataala wa ma ana min almushrikin ni ban zaman tobo daga cikin mushrikai Allah baya san shirka annabi bai zaman tobo daga cikin mushrikai diyawa an ci ma mutun kada kai shirka sai ka ji ya ce ai imani a zuciya yake to eh imanin a zuciya yake amma da zuciya taka ta gyaru da mun ga jikinka ya gyaru da zuciya taka ta bace ta lalace ta jagalgale sai jikin naka ya bace kake yin shirka kake mugun abu domin annabi ya ce mana ala ku sani ku saurara wa inna fil jasadi mudgha a cikin jikin mutum akwai wata tsoka idza salahat salahal jasad kullu idan ta gyaru to dukkan jiki ya gyaru wa idza fasadat sun ku tabacewa fasadal jasad kullu dukkan jikin ya bace ala wa hiyal qalb ku saurara ita ce zuciya zuciyar nan ita ce dai ya ɗan uwa musulmi idan zuciya ka ta gyaru jikin ka zaka ga ya gyaru kana aikin kirki idan zuciya ka ta bace sai ka ga jikin ka ya bace kana mugun abu dan babu hujja ga wanda zaka ga ya ma magana wani kaji tsoron Allah sai ce ma ai imani a zuciya yake to zuciya ta ka bata gyaru bane kake wannan abu annabi ya ce da ta gyaru da mun gari jikin naka ya gyaru ko sai mi Allah ya ce
وما أرسلنا من قبلك إلا رجالا نوحي إليهم من أهل القرى أفلم يسيروا في الأرض فينظرهم ولدار الآخرة خير للذين اتقوا أفلا تعقلون. الله وانا آية ردي نزوا غفر أقدابيو جماعة أقدابيو الله يتي وما أرسلنا من قبلك إلا رجالا ai tun gabanin ka bamu aiko ba wani ma'aiki sai dai mazaje ne muka aiko kaga raddi ne na farko akan kafirai da suke cewa me yasa ba aiko ba mala'ika ma'aiki aice suke da mala'ika za aiko ko kuma mala'ikan yazo ya dinga mai shaida in yace ni ma'aiki ne eh mala'ikan ya biye da shi yace eh ma'aikin Allah ne me yasa Allah bai aiko ba ma'aiki mai mala'ika to Allah yace to tun gabanin ka ma ba mu taba aiko wani ma'aiki ba sai dai mutun ne kamar ku yana cin abinci yana zuwa kasuwa haka ne mutun ne kamar ku kenan an musu raddi raddi na farko raddi na biyu zuwa ga wanda suke ga cewa ai a samu mace annabiya saboda sun kawo wasu hujjojin su cewa ai akwai mata wanda annabawa ne kamar suka ce Allah subhanahu wataala inda yace idh qalatil malaikatu ya maryam inna allaha istafaki wa tahharaki wa istafaki ala nisa'il alamin lokacin da ake ma maryam uwa annabi isa zance Allah yace ya maryam ya ke maryam inna allaha istafaki Allah ya zabe ki wa tahharaki ya tsarkake ki wa istafaki ala nisa'il alamin ya zabe ki akan mata talikai a lokacin kaga sai suka ce an mata wahayi kenan annabi ce tunda mala'iku yazo mala'ika yazo ya ga mata an mata wahayi sannan kuma suka ce ai ummu Musa ita ma annabiya ce saboda Allah ya ce wa auhayna ila ummu Musa mun yi wahayi zuwa ga uwar annabi Musa anirdihi muka ce ki rene shi fa idha khifti alayhi fa alqihi fil yam kun kika ji tsoron za a kama shi fir'auna zai kama shi ya kashe shi to ki je washe ruwa la takhafi wa la tahzani kalki ji tsoro kuma kalki bakin ciki Allah ya ce inna raduhu ilayki wa ja'iluhu min al-mursalin mu za mu maido shi zuwa gare ki kuma za mu sanya shi daga cikin ma'aika kenan an mata wahayi sai suka ce annabi ya ce to shi kuma Allah a nan gurin sai ya ce mine wa ma arsalna min qablika illa mine illa rijala mu aiko ba tun gabanin ka sai dai mazaje ba a taba aiko wani ba annabi mace sai dai annabi namiji mirmi ne mine ne ayi ta gaba nuhi ilaihim wanda muke yin wahayi zuwa gare su min ahlul qura kuma daga ƴan birni ba ƴan kauye ba kun ga inda yazo tun anan gurin yazo yayi bayani ko kun ga hikima da muka fadi ta dazu ta annabi Yusuf Allah ya fito da shi daga can kauye sanadiyal wannan aya Allah bai taba aiko dan kauye ba annabi sai dai ɗan birni da Allah ya so ya aiko shi annabi sai Allah ya sa hasada tsakanin shi da ƴan uwan shi suka mai hasada har suka je suka batar da shi aka jewa shi har aka kawo shi Misra babban birni kuma aka kai shi gidan sarakuna ya rayu a cikin gidan sarki da aka aiko shi ma kawai babban mutum ne kaga raddi ne kauye wanda yake shi ne min ahlul qura ba a taba aiko annabi ba wanda yake a kauye hikima ce daga Allah subhanahu wataala shi ya ga dama yayi haka kuma babu wanda zai tambaye shi me yasa Allah ka yi haka ko ba haka ne ba to wannan mata da suka ce annabawa ne la shakka ba annabawa bane ba ku duba lokacin da Allah subhanahu wataala ya so ya gaya mu matsayin Maryam da ita da Isa din Allah yake ce mana laqad kafara alladhina qalu inna allaha thalithun talata ai wannan wanda suka ce Allah na uku ne sun ka hurta wadanda suke cewa Isa Allah ne Maryam Allah ce Allah ne ai haka suke wani ko ba ita wace sallar kristoci onon di père du mère et du saint esprit ko da sunan uban Allah uban la hawla wala quwwata illa billah da sunan dan da saint esprit da ruhi mai tsarki ita ce sallar su sun ce talisun talata lokacin da Allah ya hane su ya ja kunnen su ya ce kuntin wadanda suke wadin wannan sun ka hurta
وما من إله إلا إله واحد Allah yace babu ubangiji abun wa bauta sai dai abun wa bauta shi dai shine Allah ya ci gaba da bayani akan wannan lalle kahurai ne to daga baya Allah yace mine mal masihu ibn maryam illa rasulun kun gani ai masih annabi isa dan maryam rasulun ne ma'aiki ne annabi mine akai Allah ya ga mu matsayin wa matsayin annabi isa ko sai Allah yace mi gaba قد خلت من قبله الرسل تنغبانن مايكا ديوا سن حوت تنغبانن شي وامه من صديقه ita kuma uwar shi siddiqa ce inda annabi ya ce ya za ce shi dami aka ce shi rasul ne shi ita kuma ba ce ba annabiya eh inda annabi ce ai da aya ce ta wa ummuhu rasulatuko to ba annabiya bace Allah ya ce siddiqa ce kawai babu annabiya mace haka Allah ya ga dama kana ya akulani ta'am sun zama to suna cin abinci dukkanin su suna cin abincin nan wannan kasa ne Allah subhanahu wataala shine bai cin abinci alkamala lillahi azza wajal shi kadai ne alkamil cikakke mu duka ubad ne bayi ne masu cin abinci eh sai mun ci abinci yanzu yau da kauni kaka Allah ba mu ladan da ke cikin Ramadan to kun ji wannan raddi ne zuwa ga wannan fi'a gaba daya waɗanda suke cewa Allah bai aika mala'ika ko kuma waɗannan su ce wannan mata annabi akwai annaba annabiya mata mace babu annabi mace dukkan su maza ne kuma min ahlil qura kuma ɗan binni haka Allah ya aika su Allah ya ci gaba da cewa afalam yasiru fil ard shin ba su tahiya cikin kasa fa yanzuru kaifa kana aqibatul ladina min qablihim su je su duba su ga yaya waɗanda suke tun gabanin su yaya ƙarshen su waɗanda suka butulce ma Allah wai in me kake ji tuni an yi wani wanda yake ya hika wannan da ya saba ma Allah Allah ya halakar da shi in me kake ji in kudi kake ji mun gawa Karuna ko in kudi kake ji ka kai dukiyar Karuna yaya suka kwashi da ya saba ma Allah Allah ya halaka shi in mulki kake ji da dagawa da girman kai da kwaboro da tiji da kai da nuna kai ba lahiya bane mulki dictature da sauransu mun gawa mun ga Fir'auna ina yake yanzu magana ta kare magana shi ta kare ya zama khabar kana labari kawai ai Fir'auna ada an yi kaza ada shikenan kuma zai je ga mu da Allah subhanahu wataala ya yanka mutane ya arme yayi kaza yayi kaza amma an gama da shi subhanallah in ƙarhi kake ji mun ga Fir'auna in ƙarhi kake ji mun ga wa mun ga adawa da samudawa wa samudal ladina jabu sakhara bil wad da suke da hannun ma suke tattare duwa su da sauran su dan ƙarhin da suka huto su ta suke man ashaddu minna quwwa waye hi mu ƙarhi mi suka ce ma annabin nasu yazo sun shirya da shi da Allah nashi a buga yaya suka kwashi Allah ya gama da su subhanallah in me kake ji in me kake in ilimi kake ji mun ga bul'am ibn ba'ur dan ba'ura ko mun ga ilimin shi da sauran su da yake da yake bauta ma Allah kaka ya halaka shedan ma ilimi ba gare shi ilimi gare yanda ya kamata amma da bai bauta ma ba Allah kaka ya halaka wai in me kake ji a yanzu an samu wanda ya hika ya lullum kaka da yake bauta ma Allah Allah ya gama da shi kenan huta lahiya tana cikin biyayya ga Allah duk abin da ka sani ka bi Allah zaka kwashe lahiya biyayya ga Allah ba kauyanci bane ba ilimi na zamani duk ummi ne ne biyayya ga Allah za ta samu gane shi kuma mu cin mai kuma mu gano mi ake mili in mine ne kuka ji a yanzu mun ji wanda Allah ya ba su hiye da wannan kuma an gama da shi da bibu Allah subhanahu wataala shine wannan ayat take karantar da mu tace afalam yasiru fil ard shin ba ku tahiya cikin kasa ku leka ko wace duniya ku je ku gani fa yanzuru kaifa kana aqibatul ladina min qablihim yaya karshen wadanda suke tun gabanin su yaya suka kwashi da suka kibo bin Allah
ولدار الآخرة خير للذين اتقوا أما كسني جدا لاهرة جدا نكرشي شين ما في الخير جوا جوا عند سكير تقوا سكير جن سورة الله أفلا تأكلون الله جوا بكو هنكلتا غني بكو هنكلتا دين أك هود بيجا الله تو بابا هنكلي ما كان تكاري كذا ما دبا شكنا كدوبا turawa da zinatai alfitai tai kakaci a cikin su daga ka hudda shari'al Allah an shiga zinace zinace da sauran su to shikenan ka zama dabba eh mana ka zama tumkiya da akuya hankalinku daya saboda a cikin tumakkai da cikin awakai ai babu sarakai ko babu uba babu da babu kane babu eluwa babu sarakuwa babu kowace ita ce ko ba haka nan bane to daga ka hudda wannan kai ma ka zama haka nan baka da uwa baka da uba baka da kowa mai kake Allah kiyaye kenan hankali shine ya rabanbanta mu da dabba hankalin mu mu tsari gare mu Allah ya ce wa kullun ja'alna minhum shar'atan wa minhaja mun san kowace al'umma an sanya mata shari'a da manhaji na rayuwa mu tsari gare mu da rayuwa da manhaji na tahiya biyayya ga Allah subhanahu wataala ita take tsamu mu daga dukkan halaka kuma ita take tsara mu rayuwar mu daidai sai mi Allah ya ce hatta idza stayasa ar-rusul wa dhannu annahum qad kuzibu ja'ahum nasruna fanujjiya man nasha wala yuraddu ba'suna 'anil qawmil mujrimin Allah ya ci gaba da bamu labari hatta idza stayasa ar-rusul ko da yaushe idan ya aiko annabawa har sai annabawan sun kosa sai yayi kira annabun ya kosa wa zannu annahum qad kudibu anan gurin akwai bayani da yawa na malaman tafsiri suka yi zatan har suka tabbatar annahum qad kudibu an qaryatar da su ko kudibu an musu ƙarya malaman tafsiri sun yi bayani da yawa a wannan gurin kad kudibu an kari biyo siyaqul kalam din kad kudibu an musu ƙarya to wane ne musu ƙarya wahayin da ake musu ne ƙarya kaga sai kaga magana bata tahiya daidai amma hakikanin magana suka tabbatar da cewa lalle mutanen nasu sun ƙaryata su sharhi da yawa ke da kai a cikin wannan kad kudibu ke lokacin da kowane annabi in yazo yayi kira ya tabbatar da sun baude sun kibin shi sai Allah ya ce mine kad kudibu ja'ahum nasruna sai nasaran mu ta zo fanunji man nasha mu tsayar da wanda muka diga dama wala yuraddu fa'suna 'anil qawmil mujrimin ai kamu babu wanda yake sai mai da kamu daga ciki daga gurin miya gundiya duk wani annabi Allah yace Annabi sallallahu alaihi wasallam yace mana wani annabi zai zo da mutum 10 wani annabi yazo da mutum 1 wani annabi yazo babu kowa a gurin shi ya ida sako ya gaya ma mutanen shi su bautata ma Allah kada su yi shirka ga Allah mutanen su suka kibin Allah sai annabin Allah ya kai shi aljanna su kuma wanda suka kibin Allah Allah ya kai su guda kun gani haka al'amarin yake tahiya kenan ko da yaushe abu yayi tsanani in ka roki Allah kai ta roko wannan ayat tana koya mu sabar ala du'a jimuri akan rokon Allah ka nace Allah wai so yake mu dinga mai naci mu dinga mishi kwawa mu mai da kanmu mu bayi ne shine Allah in za ka roki Allah ka kaskantar da kanka zuciyarka ta karaya ka tabbata ka san wa man yaghfiru dhunuba illa Allah waye sai gafarta zunubi in ba Allah ba zuciyarka ta yarda babu wanda zai gafarta ma wannan sai shi zuciyarka za ta karaya sai Allah ya gafarta ma kuma ya baka amsar tambayarka sai mi gaba laqad kana fi qasasihim 'ibratun li ulil albab ما كان حديثا يفترى ولكن تصديق الذي بين يديه وتفصيل كل شيء وهدى ورحمة لقوم يؤمنون الله سبحانه وتعالى يقول لقد كان في قصصهم
lalle a cikin wannan labarin na annabawa gaba ɗaya da ake gaya maka ya rasulullah akwai ibratul li ulil albab akwai lura ga waɗanda suke da hankula akwai izina da lura ka gane dan kai kakka abu cikin wannan abu ga masu hankali ma kana hadithan yuftara ba wani labari bane wanda aka kago shi haka nan gaskiya ce Allah ya faɗa walakin tasdiqal ladhi baina yadai gaskata abinda yake gaba gare shi ne gaba daya ya kai rasulullah abinda yake gaba ga annabi sallallahu alaihi wasallam wa tafsila kulli shay huda kuma shari'a ne wa rahmatan da tausayi ne rahama ce gawa liqaumin yu'minun ga mutane wai hali mai kyau cika alƙawali minene kada ka kuskura wani halin su ya burge ka idan halin su ya burge ka to kai ne baka cika ba naka da kyau domin duk wani addini duk wani cika mai kyau da hali mai kyau akwai shi a cikin musulunci idan kai naka mai kyau nasu bai taka karaya kariya ba bai isa komai ba in hannun wani zai burge ka to naka bai da kyau naka kuma cikakke ne an cika maka shi al-yawma akmaltu lakum dinakum an cika muku addinin ku cikakke ne wanda baya bukatar photocopy a wani wuri a cike yake tab an cika mana shi da kamala da komai addinin mu bai bukata wani ya burge mu nashi idan hannun wani ya burge mu to mu mu tsaya ba namu na kirki na'am ka tsaya naka daidai zaka ga babu wanda ya kai shi wannan sura ta ka karshe anan zamu tsaya insha Allah muna roƙon Allah subhanahu wataala abinda muka yi daidai Allah ba mu ladan gaba daya abinda muka yi kuskure Allah ya yahe mana ya Allah muna roƙonka dan girman zatinka dan iyawarka dan kai ka sani mu mu sani ba Allah ka sanya wannan karatu ya zama sabon shigan mu aljanna gaba daya Allah ka gafarta mana ka gafarta ma uwayenmu Allah ka gwada mana gaskiya ce ka ba mu ikon gunta ko mun dacin ta Allah ka gwada mana ƙarya ce ka ba mu ikon guje mata ko mun dadin ta Allah ka gafarta mana ka gafarta ma uwayenmu ya Allah ka arzuta mu da ruwa a kasashen mu Allahumma rabbana la tazigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmah innaka antal wahhab rabbana inna sami'na munadiyan yunadi lil iman an aminu bi rabbikum fa amanna ربنا اغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين